Bikin mai gari. Wai har yanzu shi yana kan maganar bikin nan ne? To kuma masu kuɗi kuke abinda kuka ga dama balle shi mai sarauta? Salamu alaikum. Har kamata ce shigo gida in yi sallama an samu. Kana tunanin ka shigo cikin gidan nan ka ga farin ciki a fuskar mu ko ne? Kuma mata na babban cikin me amfani? Wai kowane irin mahaukata ne. Jibe ka babban kwabo kana magana kana zidda yawo. Saurara. Ai idan ma kin mai da shi bangon yamma kin mutunta shi ai mu mai da shi mushen jaki. Me farin keken nan me taya daban-daban shi ne. Ko kuma me jan rawani ba? Wai me yasa kuka tsane shi ne Ni wai mai gari ina zai kai ni ne fi sabidillahi ya turo wannan ya turo wancan. Ke kare wata mai idan ya ga dama ya je dan speaker ya dinga gaya mutanen garin nan ba na san shi. Arziki na bi tsiya na kwari to wallahi ba zan rabu da ke. Bikin mai gari daga kamfanin Fahimta Global Worldwide Entertainment. Domin muddin aka yi wannan biki wallahi an dinga kacaniya kenan a gida. Wacce ta fita ma wallahi yadda mata suke a halin da suke ciki a yanzu za ka aura. Kuma ka daina kallon yan larabawa ce yan nan gabar da gari ta baji kamar ba ce. Wannan magana ta irin wannan magana ta zaga bakin gaba na so. In ko kaji wannan raunin naka billahi lazi zan sauke shi. Dan kai da ni da nake fata a mun ko karar Kano hakimin mabuga ko karar me ka san ni jikan me tsumakiya ne. Bikin mai gari. Bikin wawan. Bikin mai gari muna kutai. Irin ku ne masu zuwa lahira da kokon masaki. Ko ki bai gidan nan ko ba wani kamar. Wai mai ta abin da kika ce. Idan kika tsara furta wata magana akan wannan kika tsara zuwa nan za ki amsa wannan na da kiban zawon lafiya. Sai mun je gida. Ina bayan. Ki tsaya. Zo mu ci. Bikin mai gari. Kai ne babban wanda muke sauraro muke jira lokaci. Ya maka da. Kaga me sawa ai. Kaji magana. Ko me hanawa a hannu. Kaji gaskiya. Bikin mai gari. Ni ban shiru ba, ban ce ufan ba, ban san abin da zan ce da maki gani ba. Ba dan makiya na gaske da gaskiya ba, ban san abin da zai sa ni cikin fushi ba. Dama ku bari ni, fada ku ji ni, cikina ba zai ji tsoro na bugun maza ba. Bikin mai gari. Sanne suna bugun kofa ban fito ba. Shiryawa Abdullahi Taroni. Mataimakan masu bada umarni Kamsu Sumati, baban gidan Bangis tare da Aminu Arrahus. Sun manta rabu ne ke yi ba mutum ba. Allah shi ya iya mini ba ni nake ba. Bikin mai gari. Faisa! Ka kawo mana mace cikin gidan nan za Dakata baiwa Allah idan fada fa kike ji a shirye muka zo na. A shirye muke. Kai. Fada mata! Kashe ta zamu. Da baka shigo cikin gidan nan fa ma sai dai ku zo ku tarar da gawa. Ba da umarni Aminu S. Bodo. Bikin mai gari. Makullin farko. Ina kudi nake? Idan baka gaya min inda kudi na yake ba sai na kashe ka. Haba Sa'id da ana ranka ya ƙuri. Da fito min da kudi. Na ji zai fito maka da shi don Allah ka. Tashin kura a filin yaki tabbas wannan halas. Wayyo Allah na shiga uku. Wata yaya haka ya faru ne? Wace me zai saki ta da hankalinki? Ta yaya zan kare kana daga cikin zargin da zan shiga ciki yanzu? Ko ke ce ke ka kashe shi? Wani irin zargi ke dangane da mutuwar wannan dan uwa naki? Gashi nan. Wallahi shi ya kashe mu dan uwana. Amma gidan da ba rufi tabbas ba shi da maraba da komar kifi. Makullin farko. Intisha Multimedia present you another superpower story. Ke ce makullin farko. Wallahi ba ni bace ban ma san ta ba. Banza wawiya. Kin bata lokacin kin bari sun yi amfani da ke sun jefa ki a matsala. Makullin farko. Amma abin da yake daure min kai shi soyayya ce. Bege ni ko
kuma tsantsar shakuwa. Na shiga uku. Yanzu fa rayuwar mu tana cikin hatsari. Shikenan fa asirin mu zai kunu kenan. Wato ba karamin zubar da mutunci bane a gare ni idan aka samu labari da matata da kuma kananta. Kamar ya zubar da mutunci? Sai ka ce wanda take fita yawo baka sani ba kuma mai kula wani? Mukullin farko mashiryin wannan shiri Rabiu Zakin. Ni fa idan na ganka har gaba na faduwa yake. Sai ka ce kin ga wani dodo? A ba haka bane, kawai dai kawata ta gaya mu zaka iya sai da ni ne. Zan siye ki, amma kuma ba zan sai da ke ba idan har mun kula da kasuwanci ne da ke. Kuma ka sani babban matsala ta idan naga kuɗi ba zan iya habara ba. Saboda na san kina son kuɗi shi yasa na nemo ki. Mukullin farko ta saka komarta. Soyayya, na yi zanar ta dare da aiki. Makaracin banza. Wannan wata sabuwar laya ce yanzu ta fara aiki, ba da bindigar ka. Ba da bindigar ka. Jami'an tsaro sun saka nasu. Mukullin farko rubuta labari da tsarawa Nura Mustapha Waye. Tsiya taimakon mara gaskiya kenan. Kai baran gaya maka, ni karan kaina ma ban yarda da kai ba. Kawai na taimake ka ne saboda ba ma son irin ku su ƙare. Irin mu kamar mu suwa kenan ke nufi. Irin ku abokanan harka wa'inda za su ba mu ku. Mukullin farko ba da umarni Nura Mustapha Waye. Ni ne mukullin farko. Domin na fi ku sanin kansa. Mukullin farko. Rayuwa a yanzu shinkafa kaɗai ta ishe mu, me isa mun bar Allah. Amfanin noma sai mun shuka sai yi mutu, sai mun yi abubuwa na ci gaba sai yi lalace, me isa mun bar Allah. Ni yanzu mata aure ce? Ai ni yanzu ban da auren kowa a kai. Kai! Ba! Ha'ila! Jabaru, wato yadda ka sato za gudu? Babu wanki za mu kai. Jama'a ga kwarto! Jama'a ga kwarto ihu! Bakin allo. Ki bayani ba. Gaskiya duk cikin ƙauyen nan ba ɗa namijin da zuciyata ta kwanta. Hankali na ya kwanta yi min gaskiya face kai. Magana ta Allah in zo in ce ina son ki kuma ba na son ki. In zo in yaudare ki in bata miki lokaci in bata wa kaina lokaci. In na ce ina son ki yanzu na yi ƙarya saboda ina da abubuwa a gabana na rayuwa kan ɗorawa kaina nauyi. In jima da ɗawainiyar yara yanzu. Ba wai haihuwar 'ya'yan ba a'a tarbiyyantar da su shine aiki. Bakin allo daga kamfanin Fahimta Global Worldwide Entertainment. Ban da majawar waɗannan yan mata ai ba ruwan babban sa bane. Mataimakan masu bada umarni Kamsu Sumati. Bakin allo. Shiryawa Abdullahi Taroni. Jagoran shiri Malam Wuket Zaitawa. Daukar nauyi Hamisu Ala Garzali Tela. Jafar ne mutu? Hadari ko me? Ban saki na yi. Saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Umma Jafar ya saki ni. Ya sake ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakin allo. Wai dan Allah dan Annabi in tambaye ka wannan wace irin rayuwa ce? Ku tsangwame ni, ku takura min, ku hana ni sakat a rayuwata. Hababunta, a ce ki je ki kai niƙa da kanki duk ga yara, kuma ba ma wannan ba, ki zo ki sha jan baki ki sha gazan da aure a kanki. Yanzu dan Allah da Annabi uwa kana da wannan girma akan ga kuma kai haka. Da me dalilin da yasa take so a raba wannan auren? Annabi gaskiya yake cewa ka nemi tsari da talauci. In baka nemi tsari da talauci ba, talauci sai ya sa ka rana tsaka a kawo maka zancen wani abu ko ka biyo labarin za a yi wani abu don ci gaban al'umma amma kai kuma saboda tsabar talauci da ake cinka a cikin zuciya sai ka ce abin nan kai baka yi da aiki to alquran ni ma na zama tafsiri da kai yau zan anta malinta ta zan anta a gefe Bakin allo ba da umarni Amini S.
Yanzu nan zan samu 5. Kun gani ba? Yanzu zan sake samu. A gashi baka samu ba, ni barin yi. 1, 2, 3. Kai ajiye abin wasan nan. 5. Na ce ka ajiye. 6. Ina kallon kamalan. To jefa. Kai, shugaban 'yan sanda ya kira ku zo yanzu nan. Kai ware. Kun ji shi fa. Ka je kawai labai. So daga jami'an ba za su zo same yin bane ko gaga. Da fari superintendent ya zo. Sai mataimakin kwamishina. Yanzu kuma aiji ne da kansa. Ba sa da wani abin yi ne ko kuma yaya ne ya? Kai maza buga mana wasa. Haba yin labai, da Allah ku zo mana. To ya kace. Ku saba wa kanku kiran mu da martabawa. Ku tashi mu je me yayi da Allah. To ai kenan mu je. Kai, ni fa kwata-kwata wannan abin bai mun ba. Me yasa? Da akan sai bayan wata 4 zamu yi wannan aikin amma sam kake sauraro na. To yanzu me faru? Tambaya kake me faru? Duk da mun yi babban aiki ga ma gidan yara. Yanzu da ce mun jira sai bayan wata 4 muka yi wannan aikin zai zama mun cika shekara 19 kenan. Kaga da sai dai kina kai mu magargama. Wallahi yanzu kunya nake ji. Ai kada ka damu, in dai batun magargama ne. Magargamar ma za a je. To mu je mana kawai. Kai, magana ku ta yawa ba za ku yi shiru ba ne? Yalla bai gasu nan. Kai, ku gyara suturunku. Waye wanda ya gansu din? Wani yaro ne ɗan shekara 8 ya labai. Sunan Saramu. Gobe zai zo ya tantance mana suwaye. Mai da su ciki. To ya labai. Kai ku mu je ko? Kai maza mu je mana. Waɗannan yara ba za su sauya ba. Lalle a ƙara tsaro. To ya labai. Tun a wancan lokacin na ce muka ka shege sa. Amma shi ne ka raba da shi kace wai yaro ne. Yanzu ga yana tunan za a kawo shi ya zo ya nuna mu. Abin da kake so kenan? Ba zai nuna mu ba. Idan kuma ya nuna mu ba. Na gaya muku ba zai ci komai ba. Kai! Ku daina wannan maganar da zai ba da shaida ko ba zai ba da shaida ba. Tabbas ba zai ba da shaida ba. Yana bayarwa za mu shage shi a wajen. Allah ya kiyaye ɗan nan. Mama, ki kula min da kaka. Bana bukata ba zan sa ba. 8, 9, 10. Barka da safiyar labai. Yawa barka dai. Barka dai labai. Barka. Ka duba su da kyau sannan ka gaya mun wane ne. To ya labai.
Wane ne? Ban ga ko ɗayansu ba a nan. Ramu, me yasa kai ƙarya a can ofishin 'yan sanda? Ba zai gaya maka ba don uwa, al'ummar ba tana daraja kimarta, shi yasa ba zai nuna kowa ba. Dan shi ma daga al'ummar ne yake. Samsam ba za mu jira har sai an sako su daga magargama ba, saboda haka ana sake sa matsayin basu da laifi mu yanzu za mu shege su, da alamu shi ma hakan ya yanke. A'a. A'a kuma. Mama, kin kira ni ne? Na kira ka. Ka je ka yanka gatsan nan. To shikenan. Maza. To mama. Galbita, ruwan ya zafi kuwa? Yayi zafi, bari in kawo maka. Sai yanzu ya tashi malalacin banza. Yaushe karatun ku zai soma? Sati mai zuwa yaya. Jimana, ka kai ta can baya ka yanka mana. Yaya. Mu da haka wannan girin namu yake. A ƙauye mutane ake yankawa, amma yankan kaza daga muku hankali yake yi. Wannan dan na lusari ne. Kina ji ba? Na yi yanka albasa. Ɗauka ki shiga da ita ciki ku daina wannan surutun. Ke kuma shiga ciki ki ɗauko kwakwan nan. Ba man ba. Yawa ke ki tafasa kayan miya. Yawa zuba a ciki. Kina ji ba? A hankali zaki saboda ba a san gargawa a cikin wannan al'amari. Wannan al'ada ta mu ta da kunnen jariri da kulawa ke yin ta. Yawa ke zuba kwakwan nan. Komi da aka yi yanka shi sai a sa shi a gefe. Babban al'amari yake a gidan nan yanzu kai kuma ka zo zaka tada hayaniya. Kai rufe bakinka. Kai kuma me kake kalla? Kai da cikin alfahari kake faɗa cewa kai ne shugaban wannan yanki. Yanzu ka fahimci cewa wutar a iya sigarinka ta tsaya. Ya kake faɗa maganganu marasa daɗi haka? Dole in faɗa. Shin mu ka san so nawa ya gaya mana maganganu marasa daɗi? Jibi fa yadda ya zo yana faɗin wasu maganganu. Shuru da bakinka. Shi sirikin gidan nan ne. Saurare ni nan. Na tura gayyata ga dukkanin yan uwa da kuma ilahirin mutanen ƙauyen mu gaba daya zuwa wayewar garin gobe lallai ne ɗayata a ɗaura ta a cikin babban ɗanka amma sai dai gashi yana magarkama idan har zuwa safiya bai dawo ba zan sa a ɗora ta a cinyar wani sannan a yi mata hujin kunnen al'ada kuma zan tabbatar yayin da hakan ke faruwa kai ba ka raye. Ku fara shirye-shirye. Tabbas ɗana ne zai yi hujin kunnen nan. Ɗauko mota. Barka da labai. Babu wata kasawa a bada kima.
Barka dai. Saboda tsohuwar gaba yana son amfani da wani lokacin ya ɗau fansa. Me yake tunani? Idan ya shigar da ƙara a kan ɗana zan zo nan ne ba tare da tunani ba. Ba ƙara ɗaya ba ma a shigar da ƙararraki 1000. Ni na san ko ta yaya zan shawo kan komi. Mu ba ma tsoron 'yan sanda haka zalika ba ma tsoron lauyoyi. Zan so kan magana kai tsaye. Gobe za a huda kunan jikata. Yana da muhimmanci a ce ɗana yana wajen. In ya so idan an gama aiwatar da wannan al'ada sai ku kai shi kotu. Shin ka fahimta? Galaji ko ɗanka yana hannun hukuma ne. Kake magana kamar yana wani masauki. Rahoto ya riga da ya shiga kundi. Kuskure kaɗan ne zan iya rasa aikina. Kawai ka zo da lauya yadda ka saba. Ku shiga ku taho min da ɗana. Kai, me ya kuke yi? Wani na wani wanda kai, me haka? Wannan wani shafiki ne. Kai, guda da tabbata me haka? Kai. Wannan abu da kuke yin saboda mutane kuma ku sani bai ya fito da shi kai. Ku zugo cikin wurin da wani ku zo mutum daga cikin gurgu ya wani na wani zuwa daga ta mana kai shi mun ne to ku ba ta mana lokaci a nan gurin da Allah. Ku zo mutum. To kai gefe. To ga kayan hada-hadan nan. Ina koyo ina ku dadi me shi da kyau. Shugurguna mana. Yauwa ne mutabarukin kakanninka. Fatan farin ciki ɗan nan. Ungo, sa masa wannan wuyansa. Jikar da wata yi kyau da aka mata wannan hujin kunnan. Me yake faruwa ne? Kai, ku taho. या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः ina roƙo kamar yadda yayana ya fata antina ta haifi ɗa namiji. Gaya min wai me yasa suke kallon junansu ne? To ke kishin me kike yi? Ni fan gaya miki ban gane komi ba. Yi min bayani. Sati mai zuwa ko zaki zo majami'a? Bana ce ba zan je bikin ƙauyen makwabtanmu ne. A to shikenan ni ma zan biki.
Ya kai, na sha gaya maka cewa ko ina nan cike yake da hadari. Ya za ka tayar min da hankali da wannan gudu haka? Gaskiya abu ya yi kyau. Ya haka, kai na ga kamar baka farin ciki. Kawai ni dai na nema ne kamar yadda ka umarta. Yanzu suna so na je horo ne, ba zan iya sarawa kowa ba. Yaya cewa nake yi? Bar wannan zancen. Zancen banza ne wannan. Saurari ni nan. Wannan tsohuwar gaba da kakanninmu suka gadar mana a nan dole ne mu kawo ƙarshen ta. Shin ka fahimci magana ta? Yanzu ka samu aiki bayan kai karatu wurjanjan. Yanzu wato so kace ka watsar da komi kenan ko? Za ka zama ɗan sanda, tarkishewar kuma injiniya. Ganin ku zai sa kowa a cikin ƙauye ne ya samu ƙarfin gwiwa. Ya kamata mu cire wa mutanen mu tunanin cewa komai sai an yi amfani da makami. Kuma aikin cire wannan tunani daga kan mutane ya rataye a wuyarka. Akan al'amarin da zai sa burina ya cika. Me yasa za ka faɗa haka? Shin na taɓa kaucewa maganarka? Zan tafi. Chandan! To ta haka direba kai sauri mana an kusa fara fim din ne inda sauri da wuce haka sai da kalle ma barzahu ba dai mu kalli fim ba direba za mu rasa gabar farko na fim din nan yi sauri idan ka ci gaba da reto haka kai ne zaka rasa wata gabar ka to ai kenan ohoho ni dai ina ganin jama'a kala kala tikiti akwai wanda bai biya kudin tikiti ba kai na zaka je ofishin tura wasiƙa rufi 12 madagatar kusa da ofishin kai wasiƙa shi ne zaka miƙo mu rufi 100 duba me aka rubuta a can an rubuta cewa kawo canji yo to ai wannan kai aka rubutawa kai dai kawai kai sa an riga da an hau hanya ne amma kai kwandasta ni fa har yanzu baka bani canji na ba kai dai ka rike wannan karfan mota tana taran gaji kada ka je ka fadi kai da Allah mallan wace irin magana kake haka canji na rufi 50 zaka bani ni ma dai canjin nan neman sa nake in na samu na baka tikiti an zo madakata mai sauka ya sauka yawa sauka sauri tikiti kada bata lokaci a sauka da Allah a sauka ayi da jiki ke kin ga wanda muka gani a majami'a ranan nan ashe dan wannan ƙauyen ne daga can ya fito tikiti zan sauka shine kuma sai anan zaka karbi tikitin ki yi shiru kawai ba sai kin yi wani abu ba ni na dauka ma shi wannan musamman ne bai ga daga ina ya hau motar ba ne kamar ya haba wannan tsamin wajen ban gane ba jiya da kike magana kamar wani ba abin da kika sani bane mutanen nan wajen mugayen tsamaye ne ban da rigima ba abin da suka iya gaskiya ki nesa da shi akan me kenan ni fa da gaske nake ba na waje ma ki ga kin bikin daga hankalinki me naki a ciki tikiti jiyo mana ka juyo na ce ka juyo ka kalle ni da kyau wannan ai yarinyar nan ce da na gani a majami'a anya ita ce kuwa wayo Allah ta kyafta min ido
To amma ni take kiftawa ido kuwa? Ko dai wancan take kiftawa ido? Kai ina, ba zai yi ba. Ni ina mace ni ce mai kyafta masa ido. Shi yana namiji har da wani juyawa. Ba tare da wani tsoro ba. Duk na cire tsoron zan juya in sake kallanta. Yanzu idan har ya sake juyowa ya kalle ni? To lallai tabbas yana so na. Wallahi gaba ɗaya jikina bari yake. Kutume Lesi, wallahi ta sake kifta min ido. Wannan yar wani ƙauye ce. Amma dai kan gaskiya kyakkyawa ce. Sauri mu je. Me faru baba? Tambaya ta kake me faru bayan abin da na ce kai san ba kai ba ya naga fastar da cikin katanga. Yalla bai gashi. Kawo nan. Ta yaran nan a gabana yake wasa ya ziga fastocin sa ko'ina kuma wai kai manaja ne bannan daga na yi yar kishin gida kawai shine yaro ya zo yake so yi man funtin kawaka a duk lokacin da muka ga dama za mu iya sayan kadara kuma hakan saboda kimar sunana ne yanzu ya bata min suna da kimata akan duk wata tawaya da na samu lallai na san fansa. Kai gaje mai shuru ba. Ba karamar juriya ne ba. Kwanakin bayan na ji an cika shiga wata shakwata. Ai wato, wata rana ne yana wanka a cikin rafi, kuma a jikin allon gefen rafin an rubuta kada wanda ya shiga cikin ruwan. Ni kuma da zuwa na ban yi wata ba kawai da cire kayana na alkafura na kunduma ciki. Ai kawai ga 'yan sanda suna zuwa suka kwamishe ni. Ka ji ba? To ai dama haka abin yake. In dai ka kare doka, 'yan sanda su kuma ba za su rabu da kai ba. To ya mutum zai da rayuwarsa ne kam? Ko ka bi doka, ɗan sanda zai sambaɗe ka. In baka bi doka ba ma, ɗan sanda ya suburbuɗe ka. Abu ɗaya kawai yanzu na fahimta. Su 'yan sanda kawai masambaɗa ne. Dama sanda kan ai sai masga. Kai dai ka kula, kaga yanzu kai mai iyali ne. Nauyin matarka yana kanka. Iye? Ban ji mai kace ma ai. Ba amfani ma magana da kai yaran nan. Yanzu ina ne ma na muje mu samu musamman madaran nan. Kana da kuɗi ne a jikinka? Ai haka ya fi kowa ya watse. Ba kowa a nan. Zan iya wanka na cikin salama. Ba ni kallo na. Kenan bai iya ruwa ba. Zani na ya fara ruwa wayo wani ya taimaka mi gomin zani na ruwa ya janye min zani na wayo zani na ya nisa ya bi ruwa jama'a ku taimake ni wani ya taimake ni na gomin zani na
nono mai kankana jama'a, nono mai kankana. Sai nono mai kankana jama'a, mai sanyi, mai sanyi, kankari, kankari, nono mai kankari, kankari. Mutum ya yi yau ka ce akwai san bane bane. Kai, biyo ne mutum ta dan murya ga ya tukuna. Kai muga ga ta na samu ta. biyo ne tujika. Tsaya ni zan bayar da kaina. Maza. Kai na kauce ka wallahi. Ka gane ni ba na riga da na sauya jam'iyyata. To shikenan je ka. To baka ce komai ba. Ka gane ni zan dawo. Maza je ka. Kai banda ihu. Wallahi wagan nan ta yi. Kai, sake sanya mana ita, a taro mana ita, a sake sambarota, a sake sambarota, a sake sambarota. Sai ku waje ku zauna, ku bar wannan hayaniya. Kai ni zaka ce wani zauna, za a taro ne ko ba za a taro ba? An ji a taro din. Ba za a taro ta ba. Ai Hausa na ma. To tunda ba za a taro ta ba, barka ga abin da zan yi. Mu za a rena hankali a garin nan, barka gani. Inda ya ba za a taro wannan wakar ba, to wallahi ba za a kalli fim din ba ma gaba daya. Barka ga ba wanda zai kalli wannan fim din yau wallahi. Ya za a yi haka ya kasance eh? Wallahi shine dai. Ina ai hakan bai yi ba. Da ba mu bar wajen ba sai da muka shege su. To ya kuke ta hargowa ne? A bar mutum da ya magana. Jiya dan wana ya je gidan kallo na Landan, shine aka kore shi. Ba wannan kare ba ma, da manyan harfa aka rubuta a jikin kofar cewa kada yan ƙauyen mu su shiga. Yan sauran ƙauyuka har tsokanan mu suke, ko ina muka je muna jin kunya. Dai duk wannan fa waye din ba shi bane. Madadin duk wannan surutun kawai mu je mu kore wajen. To ya me ke faruwa ne haka? Na ji mai gida bai ce komai ba. Shi ne ma abin ya daure mun kai ganin tunanin wani abu yake yi. Mai gida me ya faru kuma? Zaka tafi baka ce komai ba. To ai ku riga da kun yanke mataki. Ni mai amfanin magana ta. Kuna ta korafi anan kamar ba ku aikata komai ba. Sabon rashin san gaskiya. Ku faɗa min. Me kuka je kuka yi a gidan kallon? Dan uwa, fim nan jarumin ma ake haskawa. Mun nan shiga maye ne. Mun yi kuskure a yi haƙuri. Ku ji nan. Daga yau duk wanda daga cikin ku ya sake zuwa gidan kallon ne ya tada wata hatsaniya. To lalle zan saba masa. Wannan magana ta mutu. Kowa ya koma bakin aikinsa. Zan ji da sauran. Ki murmura da yara san baya da wani amfani. Ba za ka iya dakatar da su ba. Imma a kallo ko majami'a ko madakatar mota waɗannan wajaje ne na kowa. Idan ka ce dole sai mutanen da kake so ne za su shiga, to tabbas fa saura za su ji haushi. Wannan tsari naka ya sabawa dokar ƙasa. Kaga Mustapha Ndiya. Da su bai je makaranta ba. Amma kuma yana martaba mutane. Ka manta da wannan al'amari. Da su ya nema roƙe ka ne ba ƙarar ka ya kawo ba. Da a ce kuma zai shigar da ƙarar ka. To da na kama ka kuma na kulle gidan kallon ka. Amma ka kula da wannan al'amari a gaba. Kada irin wannan ta sake faruwa. In ba haka ba za ka karfin iko. Za ka iya tafiya. To me ya bayar ko na kofar da suka yi? Sun rufe kofar kuma sun ki su bude. Me ya ke yi? Mana kofa mana mu shiga mai kallo. Ya haka kuma me yake faruwa ne? Ba mu gane kun sa gidan kallo ya cika ba. Gidan kallo ya cika to ya zan yi ba zai yi bude muku ba kawai ku tafi. Yanzu ba wani abu ba mai wani ba da Ya kai, me
yasa ka bar aikinka ka zo nan? To ya na iyayen labai, mutanen ƙauyen sun damu. Kada ka bar 'yan wancan ƙauyen su shigo idan kuma suka matsa, to ku sheke su. Ni nan zan kula da abin da zai biyo baya. Jaya, me kuma kike yi haka? Kina ta zubo da ruwa a cikin tukunyar zaki zuba mana. Mina? Ya haka kuma ya naga madaukin ya sauya. Dan madauki ya canza kawai kin ji mamaki? To yarki ma dai kabilar ta za ta canza. Akan wannan kuma ya zaki? Ban gane maganar ba. Kai mun bayani yadda zan gane. To me zan ce? Shin kuwa kin san me yarki take yi? To gwara ma ki fara shirye-shirye. Na sanya mata albarka. Yar damu? Yar ma ba za ta yi wannan kuskuren ba. Na sani tun kwanaki 2 da na haɗu da tarkashuwar a can lambun nan da kika gani. Na sani ba wai ban sani ba. Amma abin ba yadda kuke tunaninsa ba ne. Shi mutumin kirki ne. Yana da sauƙin kai. Ko malam buɗe takarda ma ya gani tsorata yake. Aina zan samu mutum irinsa. Amma mu a wannan gidan namu muna buƙatar wanda ya karatu. Ba dai shi ba. Amma ni shi kawai zan aura. Na riga na yanke. Domin hana talakawa shiga gidan kallo da kuma cin zarafin mutane ta hanyar cika shanu a cikin gidan kallon. Wanda hakan ya saba wa dokar 'yanci na ɗan ƙasa. Yanzu haka ni na ba da umarnin rufe gidan kallon nan dan. Tunanin mai shugaban birni yake da ya rufe mu gidan kallon nan. Gani yake zai iya rufe kimar Urgesh kamar yadda zai rufe kofar motarsa. Kamanta da batun shugaban gari yanzu ya shigo zancen, amma ai ma'aikatansa sun san komai shine suka shiga wannan rikicin da mu. Shi ya kamata mu fara shekewa. Wannan gidan kallon bai wuce silin gashi ɗaya a kanmu ba. Amma ciwon rufe wannan gidan kallon lallai ya kamata da su san da shi. Baba, duk wannan abin yana yi ne don yana raye. To kawai mu sheke shi baba. Wayyo! Lafiya ne ya faru? Wani gona! Ɗan yayi das! Sun yi kace-kace da amfanin gonar mu. Me faru? Da ma jibi da za a yi bikin yada. Shi ne wani ya shiga gonar mu ya mana barna. An yi kace-kace da kome. Ina tare ke shuwar yake? Ya je makaranta. Kaga, je ka kira min shi. Tolan wa? To wai me faru? Kai ma gonar ka ba su bari ba sun yi kace-kace da ita. Allah na. Ko nawa za a biya ka? Shukokinka ba za su dawo ba. Kada ka yafe musu. Duk wanda ya lalata wannan gona dole ya zama shagagge. Das dana. Dakata. Mutanen da suka je suka bata mana gona ka sare kawunan suka jefa a cikin rafi. Ungo wannan kada ka bar ko ɗayansu da rai.
Me ke faruwa ne? sannan kuma kai ne mai kai kara wajen 'yan sanda mara mutunci kawai baka san ni waye ba kai waye gaya mun kai waye na ce kai waye ye wace gaba ce tsakaninmu da kai akan ruwa ne fili ko kuma wata kadarar me yasa ba za ka bani na rayu cikin salama ba ko dai ba ka so ka ga ci gaba ne a halina ba dan komai nake daga maka kafa ba sai dan shekarunka da ni da kai kabilar mu daya dukkan mu yan gargajiya ne jini da yake gudana jikinmu bambanci shine ka zuba da mutuncinka amma ba ni ba idan na ce zan shafa fuska ta toka ba cikin dare zan ba kamar wani lusari ko barawo na je na lalata amfanin gonar wani ba tsakar ƙauye zan shigo da tsakar rana sannan na yi fata-fata da kai a gaban kowa bai na jama'a sai dai das baya so a tobe shi a bisa shege tsoho wannan shine kadai dalilin da yasa nake rabuwa da kai ka ji ka gane wannan shine Ya dai mai gida har yanzu baka huce ba ne? Ba wai ina fushi ba ne, alhini nake. A duk lokacin da abin farin ciki tashi a ƙauyen na wajen mu mutane ke karɓar ayaba soyawa. Amma mu ma yanzu dole sai dai mu nema a wani wajen idan wani abin mai taso. Abin yana mun ciwo. In dai aka sake shukawa nan da wata 6 za su girma. Me yasa kake damuwa da yawa? Na tsawon wasu kwanaki kada ku yadda ku yi fada da wani kunjiko. To yalla bai, domin na sha wuya sosai kafin na sama muku beli. To mun gode. Ku kula kunjiko. To yalla bai sai mun sake haduwa. Gaskiya na sha wahala kafin na sama musu beli. Har na tsawon wata 2 kada ka bari su shiga wata rigima. Ya ne? Gaskiya ka yi kyau yaya. Dan rena hankali. Na lura kwata-kwata ba za ka iya rayuwa ba inda baka ganin anti. Ba haka ba ne, yanzu aka bikin ƙauye zan je sai da yamma zan dawo.
kai kuma ka bai da hankali wajen karatu. Kenan ba za ka je da ni ba? Das, in ka tashi dawowa ka zo mana da alawa. Muna maraba da mabiya da suka zo wannan babban shagali. Kuma muna fatan kowa da kowa sai yamma zai bar nan wajen. Mabiyan da suka zo za su shiga majami'a kuma a ba su hanya su wuce. Ku zo ɗaya bayan ɗaya. Kuma muna roƙo a taimaka ba mu haɗin kai kada wani ya kasance tare da makami. Sannan muna roƙon dukkanin mabiya su kasance suna furucin jinjina ga Kali, girmamawa ga Kali. Uwa Kali za ta sanya musu albarka. Fatan mu dukkanin mabiya su ji daɗin wannan shagali. Albarkar uwa, jinjina ga uwa. A ci gaba da tafiya kada a tsaya a waje ɗaya. Saboda kada a samu cikowar jama'a, a ci gaba da tafiya. Iyaye su kula da 'ya'yansu su sa ido a kansu. Duk wanda ya ga yaran da suka bata to ya taimaka ya mika su ga ofishi mai lamba 4, a taimaka ya mika su ga ofishi mai lamba 4. 'Yan sanda suna wannan waje. A lokacin da ake tafiya ya kamata mabiya su dinga furucin jinjina ga Kali, jinjina ga Kali. Akwai jami'an tsaro ta ko'ina saboda a samu doka da oda. Kada a cunkushe waje ɗaya. A ci gaba da tafiya. Uwa Kali za ta albarkaci kowa. Kada a cunkushe waje ɗaya, a ci gaba da tafiya. A yi gaba na baya su zo shine ya fi zama alheri, a ba kowa damar bauta. Jama'a a motsa, a ci gaba da motsawa. Jinjina ga uwa Kali. Dukkanin mabiya kowa yana tafiya yana bauta cikin shauki, kowa yana ibada cikin yakini. Hakan abu ne mai kyau, kowa yana cikin jin daɗi. Mabiya ana waƙoƙin yabo, ana rawa, ana rawan gwajewa da gwangwajewa. Kowa yana cikin fara raha da kuma nishadi. Ana neman tabarrukin uwa Kali. A ci gaba da motsawa jama'a, a ci gaba. 'Yan uwaye, dattawa da ƙananan yara za a iya samun akasi wasu su bata a cikin rububi. Shin akwai mai tambayoyi? Shin kuna da tambayoyi? Na ce ba, nawa ne baikon? Rufi 101. Ban faranti ɗaya. Ta. Babban zaka bani. Jinjina ga uwa Kali.
gaba ne gurin duhu ba jama'a kula ta ba hankali a dinga lura da gaba mutumin litamkar gwarzo haka yake dukan mutane ya za a yace ya mutu haka ko da wani ɗan ƙaramin abu da ya faɗo a jikinka haka yayin ka zai ɗaga hankalinsa yau gashi yana kwance matacce amma ka tsaya a wajen kawai sai kallo kake da yanzu kai ne ka mutu kake kwance a nan wajen da yayin ka sai ya tashi wannan ƙauyen gaba ɗaya wani ce na albulusari kamar ka wani irin ɗanar ka iya wani irin ɗanar ya fa haka me yasa irin wannan abu ya faru da ke ina wallah kira
rabu da ni. Ni mijina bai mutu ba, ni mijina yana raye. Duk da cewa ganin mijina ya tabbata lusari. Amma shi dan ciki na sam ba lusari ba ne. Zaki zai zama. Dan da zan haifa. Sai ya yi kace-kace gaba ɗaya da halin wancan gidan waɗancan mutanen da suka kashe min mijina. Har izuwa wannan rana ba zan cire wannan sarƙar auren ba. Amma shi dan ciki na sam ba lusari ba ne. Zaki zai zama. Wai wani irin